rabona da dinki tun sallah sai yau na ninka wannan ga shi 2000 muka da shi zan sai ma jidda takalmin 1000 hajara mai na 500 za ta rage na tashi a banza kenan to me mafita tambayi kaina ya zai kai ba mafita na nufi da Allah da sai da zakura ko ne mazango shi ne na kawo dinki ka ga waka bayan dai ni na mai dinki waka radiya ni na mai dinki sai wani fin nema yawa zo man mana SMB Fashion and Tailoring Services kwarai shagon teloli ne. Allah ka kwastoma kowane iri ne. Malam barka dai. Barka dai. A wani lafiya? Ina gajiya. Lafiya lau. Alhamdulillah. Nan shagon tela ne? Shagon nika ne. Nika? Nika. Kuma wallahi wannan ya kama da injin nika wallahi. Yanzu sirbe nake. Ga mai nikan can yana yi. Haba. Malam ya zaka yana muwa ne in ga wancan yana yin dinki ka ce wani nika haka ake yin nika ba gashi ne yana dinka kaya ba. To kai ban da kai mahaukaci ne. Kana fa ganin a bakin ruwa muke. Wannan jiragen ruwa ne. Sai ka ce shagon niki. Jiragen ruwa? Ya mana. To ai ni ban ga kwale-kwalen ba. Hako, ba ruwa shanye ka ba? Ina za ka gan shi? Malam ya ke gaya bakan magana ne. Na gaya ma fara ci za ka yi. Dan iska ne ni farin daga ganni fa. Na bi ka iskanci. Ni da na zama a Lagos. In ka san kada. Kai ba ka san ko ni waye ba? Kalli kai na ka gani. Wallahi kuwa. Hako. Kamar ustaz? Tsohon malami ne a Lagos. Ni na riki ciyaman na kasan gada. Ni da Sadiya Haruna. Da Allah? Kai. Gaskiya kai kokari. Sosai ma kuwa. Tsohon limani ne a Lagos. A to tunda kana sallah gashi nan kai karshe mai kyau. Sannoni kai. Sannoni kai. Dole za ka karshe mai kyau tunda gashi nan tela ai sana'a ce babba. Sai idan ma bacci ya kwashe ni. Sadiya ita ke tashi na. Ta ce an kira sallah. Da Allah? Kai mu tafi sallah. Kuma ga ku kamar yan bariki? Kai. In kawai ana ganin barikin ne. Amma ba karamin masallata bane. Da Allah? Ni ma da ba kama hannun yaro. Allah sai shi yasa ai kai karshe mai kyau gashi nan ga kai a shago da ke kuna dinki? Yanzu a tsakiya nake. In karshen bai zo ba banga, in karshen ba tukuna. In ji da karshen zai zo da zai zo da sana'a jirgin sama. Jirgin sama? Sosai mana. Da Allah? Allah. Ko da yake shi ma fa dan gwata da haka ya fara fa daga tela ya fara. Sosai ma kuwa. Wallahi ko da Allah malam dinki nake so ka mutu. To. Abin da zaka ce kenan tun farko. Yawwa. Dinki na zo kamun naga kun sagala kaya a waje masu kyau shine nazo a mun dinki. Kana nawa kake so? Kala hudu nake so zaka siya di ka dinka mun gobe nazo in baka kudin ka kashi. An gama. Zuwa yaushe zan same su? Zaka iya zuwa. Gobe ka shi kana biyu. Haba. Allah. Zaka iya gama kana biyu gobe? Amma ku sai da 30 da guda biyu. 15. 12,000 zan baka gaskiya. To an gama. Ka je kawai. Ba matsala. Bari je kawai. Ina so ya din. Ba matsala. Allah ya sa. Allah ya sa ya mai yanda yake so. Allah sa ban kwafsa ba. Malam barka dai. Yanzu yake magana. Da Allah. Dan haɗa ka ta ambato. Wallahi tallahi ka ko? Ka ko? Ka sun kyau. Iya ma fa abin da ka ce. Dole na ci bashi. Ina ƙara maka da wasu. Sannan. Nahiru. Malam. Ka ba da leda. Ka ba da kawo leda. Nawa ya wannan? Haka ne mana. Ni? Haka ne. Nawa? Ni mana. Yadda ne muke alƙawari. Cewa sai ya dinka maka. Shi ne kawai. Malam, ba fa babana zai sa kayan nan ba ni zan sa. Ina tunanin sun ma kaɗan ha? Ni da nake so kamar ɗinkin South kamun wannan ɗinkin? Mene? Ɗinkin South kamun wannan ɗinkin?
ina saurayi kamar da ni dattijo. wannan ne nake da tijai Ka kalle ni ka ga ne kama da sa wannan ne, wannan yadin ma ruwan ɗorawa maulidi zan je. wannan za ka je ma happy birthday za ka je happy birthday za ka je ba fahimce ka ba. Wannan toka aka watsa mata ne wannan koko ne. wannan daji ne daji ne daji ne za a faro itacen ne sai a kona. Mali ake biyan bakan magana ne. in ka ga ma fara ci za ka yi Gaskiya wayannan kayan ba sai dai na anshe su da halin su wallahi. kamar ya na rantse da Allah baka isa ba in ka kudi ya tsada ka ce ba za ka zara Ni gaskiya kuma haka ne da wannan. wato Da wannan dan wannan gaskiya. gashi kai sai da nan ba sai da bako mai fashion ba su sai da 800 ake saidawa kaya kaya mai siyo maka na can waje. A ni a hannun haka zan tafi da shi, ai abun bai mun bane, ni a sagar 1000 ma dai na baka kudin su na baka. Kudin me? Kudin kayan. Hakan manage zan yi da su wallahi. Ba ban ce ka ba. Baka jin Hausa ne? A ina ji fa kara fada in ji. Kara fada in ji. Wayannan kayan manage zan yi da su a haka in dinga sa su dai da dare dai haka za a hango kyallin su, amma wannan ruwan toka haka shine na baka kudin su. To ba zare na baka ba zare na baka ba. Ba zare na baka ba. Na sani mana makawo ne ni? Wato. Wai wannan kudin shine kudin kayan. Shine kudin kayan. Ka dinga godiya Allah mana, shi kasuwanci wata na ci riba wata na faɗi. Wato wannan ba faduwa bane, ba riba bane. In so kake rushe shagon.